Arnu alaihi salam. Wajen ta kila wani. Ai ko kin zo kin samu. Ya kake? Lafiya kala wallahi. Wallahi ina zauna a gida ne kaɗai ba abin da nake barin to wajen kan zo in sha labari. Guda nawa kike so kwando akwai su. Ko guda nawa ne ma abin da To babu shakka. Bari in baki labarin mata da miji da suka ji shago siyayya. An fai da rama. ba ni labari. Yau uwar gida yanzu kin ga Allah kawo mu shago. Taliyan mu ta kare, makaronin mu ya kare, sannan tumatir ledan mu ya kare. Ni kai na shago a ba mu taliya, a ba mu makaroni, sannan a ba mu tumatir leda. Kai kake gidan ko ni? Kai zaka faɗa abin da za a bada? Ai ba an labari ya kare ba. Baki ji shi ma abin da miji ne. To ina ji. Akwai ruwan leda fiye wata? Akwai ruwan leda. To ba mu jaka. Ke ke neman kuɗin ko nake neman kuɗi na ba za ki ci a baki. Gaskiya labarin nan dai daɗi wallahi. Ta mare shi ya mare ta. Kenan Masoyan asali ke. wawan Wawan kan. wallahi.